Wani matashi kenan wanda soyayyar fitacciyar jarumar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood wato Aisha Humaira ta kai shi ga shan ruwan kwata tare da siyan biredi yana dangwalawa yana ci da ruwan kwata kamar yadda kuke kalla a cikin wannan bidiyon. Shi dai wannan matashi ya shahara ne akan dandalin TikTok ɗin nan wanda ake yawan ganinsa akan soyayyar mace, wani sa'in a ganshi a cikin ruwan kwata yana shan ruwan kwatamin, wani lokacin kuma a ganshi ya siya biredi yana dangwalawa da ruwan kwata yana sha saboda kawai ya nuna tsabagen irin soyayyar da yake yi wa mata. A wannan bidiyon ma kun ga yacce yake cin ruwan kwata yake kuma sha da biredi a lokacin da yake so ya bayyana soyayyar shi ga wata hajiya wacce take mazaunaciyar ƙasar America. A sa'ilin baya dai wannan hajiyar ta taɓa bashi kyautar naira 100,000 wanda hakan ta ƙara tuƙunzuma soyayyarsa, inda yayi alƙawarin cewan in har za ta aure shi, shi ma zai aure ta ba tare da la'akari da duba tsufanta ba. To a yau ma dai soyayyar wannan hajiyar ta motsa, inda aka hango shi ya wallafa bidiyo yana shan ruwan kwata saboda ƙaunar da yake yi mata kamar yadda kuke gani. Sai dai hajiyar ta gargaɗe shi da kar ya ƙara yin hakan, kuma kar ya ƙara kafa hotonta idan yana yin haukansa. Hakan ne ma ta sa tsuntsun soyayyar ya tashi daga kan hajiya inda ya koma akan Aisha Humaira kamar yadda kuke gani. Sai dai mabiyan matashin suna jan hankalin shi da ya ƙaurace wa yin hakan domin gujewa kamuwa daga manyan cututtuka kamar yadda likitoci suke jan hankali. Amma dai har yanzu wannan matashin yana nan zaune akan teburin naƙi, inda har yanzu yake ci gaba da aikata abubuwan shi kamar yadda ya saba. Mu dai a nan muna addu'ar Ubangiji Allah ya shirye shi ya kuma kare